rabu bani basira, yabo ne zan yi ga abban zara, ni da shi nake ta gadara, wanda ya ƙi shi ya yi asara, wanda ya so shi ya yi dabara, ni na tsaya ga abban zara, ni na bai da misali sansani ke fadda mu cikin wani hali, kadai ne gatan bai ke tunƙaho, wanda ya ƙi kaba halitta mu kira da bahu, shi kadai ne dan gatan Allah musu bahu, ya sayyada nana ƙaunar ki ce ta fitan min da bakin cikin raina, a koda yaushe kuka nake ina zub da hawaye na, wai yaushe za na fara yabon manzo na. Me iskali yake son zuwa mako, sayyada ina ƙaunar ku, kowa ya sani mekin ku ake wanar ku, a kullum kai ta ambatan manzon Allah kamar jan numfashinka, dan Amina da Abdullahi labaika, wallahi dole na gaishe ka, wani na bai da misali sansani ke fadda mu cikin wani hali, ya Allah mai juya zamani yarda in yabo ga dan adana ne, wanda zan yi shi ba zato ba tsammani, wallahi gahini mai rauni ne, wallahi gahini mara gata ne, ta fi so a ce ban da gata ne manzo na. Yanzu sallama zan yi gaɗa a farin gani abban nana, ya Allah ka yarda ni na yi yabo ga gwanina, ni kawai na fito in ganna ta yabon manzo na, shi ne kawai zan ji daɗi a raina. Assalamu ala shugaba kai ne gatanmu, assalamu ala shugaba kai ne tsiranmu, assalamu ala shugaba kai ne makomarmu, assalamu ala ya wanda babu turare yake yin kamshi, assalamu ala ya wanda ake mana ruwan sama dan shi, assalamu ala ya wanda rabbana yake rarrashi, assalamu ala ya wanda raba komai ya bashi, assalamu ala ya wanda bayi duka suke so su ganshi, assalamu ala ya wanda raba komai ya bashi, assalamu ala ya wanda duk halitta suke so su ganshi, assalamu ala annabi ni ma kai kadai nake kishi, assalamu ala sannu dan Amina da Abdullahi, assalamu ala ya wanda zai sa doka kwaye na dole a bishi, jinjina nake ganin raba maganin cire kunci, ya raba karo dubin salati kamar sa faɗa a fiyayye, san shi za ka rike kawai ni in dinga ganin kawayayye, duk wanda baya kiyin so da ƙaunar shi wawa ne ko waye, na Khadija ce fara imani da ma'aikina, ita ce uwar gidan ma'aikina, ita ce umman sinana, kowa bi kwan so waraka sahabi ne na annabina, inda ya ce nan gaba zai taimaki annabina, ya ce nan gaba yin ganin za su kori manzona, ice lalle inda yana ganin zai taimaka wa manzona, har dole mu ce sahabi ne na annabina, ya labarawa ne mai mugun roƙon nan, ya ma'aike na zo gunka da ɗan ƙoƙo, ya lagara har na kaifi in gawa masoya su tuka kowa su kama annabi ya fi, ka sa aliya duka sa bai kamar Tijjani Jelani, ka samun gausu zamani duka masoyan yan adana ne, assalamu ala ya Habu Bakar Gwarzo, assalamu ala ya Umar sai na zo, assalamu ala ya Sayyidi Usmanu, assalamu ala ya Sayyidi Alizai, annabi ba zan daina yaban ka ba ko da za a kashe ni, annabi ba zan daina yaban ka ba ko da za a daure ni, dole ne gaisuwa gare ka sannu kakan Hassan da Husaini, ko na je she na dawo rabu samun Sharif Sani, wani na bai da misali.